Ku kiyaye jama'a, ba a cewa attahiyatu lillah, ba a cewa attahiyatu lillah, kuskure ne. Ka je ka karanta bakin, ba haka bane. Idan ka tara mutane 100 a cikin tahiya, wallahi da ƙyar ka cire guda 50, lalle sai ka samu guda 50 wanda suke cewa attahiyatu lillah, sai ka samu. Ba a cewa attahiyatu lillah jama'a. Attahiyatu, ku kiyaye, attahiyatu, kakka ce attahiyatu, a'a, attahiyatu. Ina ba ta an gano nan da kyau. Bari karanto ta gaba ɗayanta, wadda bai iya bai tsaya ya koya. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Abinda ake so shine nan ɗinka, wannan gwiwan zaka cafke ta ne haka, ka rabke ta haka, wannan yatsan kan kuma kana kada ta haka, sai ka dinga yin tahiyarka. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ina batan an gane. Bayan wannan sai kai wa manzon Allah salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim